Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna ASEELA, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Haka kuma ya dakatar da iyalin Alhaji Abdurrahman kamar gumaka suka tsaya suna kallonsa. Babu wanda yake iya yin wani motsi barantana har su iya zuwa su kawo masa agaji. Alhaji Abdurrahman na yashi a ƙasa banda karkarwa babu abin da jikinsa yake yi sai kuma jini da yake taɓulɓulowa daga cikinsa. To daga nan ne muka tsaya yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. ASEELA kashi na 21. Alhaji Abdurrahman na yashe a ƙasa, sai karkarwa da yake yi, sai kuma jini da yake ta famar bulbulowa daga cikin cikinsa. Tsugunnawa ya kai hannunsa kan cikin nasa, waɗansu irin kalamai yake yi, hawayen jini na ɗiga daga cikin idanunsa. Dangwalar jinin ya yi da ɗan yatsansa ya yi wani rubutu. Bayan ya kammala rubutun, ya rushe da wani irin matsanancin kuka mai tsima zuciya. Bayan ya yi kukan mai isarsa sannan ya kalli matar Abdurrahman da dukkanin iyalinsa da suke tsaye, ya ce, fansa za ta ci gaba da wanzuwa har ya zuwa lokacin da ruhi zai cika burinsa. Daga haka wasu irin kalamai ya yi waɗanda ba sa iya fahimtar abin da yake cewa, sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Ji suka yi jikinsu tamkar wanda aka kunce su, sai suka ji a take a wannan lokaci suna iya motsawa, da gudu suka faɗa kan shi suna rushewa da wani irin matsanancin kuka mai tsima zuciya. A can kuwa ɓangaren hanyar fita, kyamara ba ta nuna fitar Alhaji Abdurrahman ba, har ya zuwa lokacin da jami'an tsaro suka shigo gidan bayan kiran da suka samu. Jami'an tsaron sun sami kiran ne ta hannun uwar gidansa. A cikin kotu kuwa, ƙananan surutai ne ke tashi bayan an kammala kallon wannan faifan bidiyo. Mutane da dama kowa na faɗin albarkacin bakinsa da kuma ra'ayinsa. Dimbin jama'a na mamaki da ta'ajibin irin wannan kisa na rashin imani. Shi kansa Alhaji Kabir mamaki ne ya mamaye masa cikin zuciyarsa saboda irin abin da ya gani da idanunsa. Ƙirjinsa sai dukan uku yake yi. Alƙali ne ya share zufar da ke cikin idanunsa, sannan ya mayar da gilashin da yake saman fuskarsa tare da ci gaba da bubbuga kan teburin da yake gabansa, alamun a tsagaita da surutun da ke tashi a cikin kotun. Bayan an tsagaita da surutu guri ya yi tsit, kowa sai mayar da hankalinsa a kan ɓangaren lauyoyin waɗanda ake ƙara. Alhaji Kabir yana tsaye ya ga Jauran Nene, ya ɓullo ta cikin bango bai tsaya ko ina ba sai a gabansa. Wage bakinsa ya fara yi, nan take haƙoransa ne suka fara faɗowa, sannan ya fara magana cikin wata iriyar gwamammiyar murya mai ƙoƙarin toshewa kuma da kurumta kunnen mai saurare. Yana faɗin, wanda bai ji bari ba to zai ji hoho. Ruhi na gudanar da ɗaukan fansa ga ababen cutarwa, wasa, farin girki. Da idanu Alhaji Kabir ya bi Jauran Nene da kallo. Gabansa na dukan uku cikin subutar baki. Alhaji Kabir ya ce, don Allah tuba nake, wallahi tsautsayi ne da sharrin shaiɗan, ya ja na aikata wannan mummunan al'amari. Gaba ɗaya mutanen kotun suka bi shi da kallo tare da zuba masa idanu, musamman ma ganin yadda suka ga. Alhaji Kabir ɗin ya juya can gefen bango, yana magana shi kaɗai. Alƙali shi da kansa lamarin wannan kes ɗin mamaki yake bashi. Kallon Alhaji Kabir ya fara bubbuga teburin gabansa, wai ko don Alhaji Kabir ɗin ya dawo cikin hayyacinsa, amma sam Alhaji Kabir ɗin bai ma san ana yi ba. Jauran ne hannunsa ya miƙa yana daga gefen, wani irin tsayi hannun nasa ya yi mai wuce misali, ta gefen kafaɗar alƙali hannun nasa ya wuce, ya bi ta bango. Can zuwa wani ɗan lokaci sai gashi da wata iriyar tsohuwar ƙwarya ta yi baƙiƙirin ɗauke take da wasu irin tarkace. Wannan ƙwarya ɗauke take da waɗannan tarkace a cikinta waɗanda suka daɗe da zubawa. Jauran ne na shigo da wannan ƙwaryar wata irin kuwa Alhaji Kabir ya ji ta cika masa dodon kunnensa. Kukan ƙaramar yarinyar ne ke dawo masa a cikin kunnensa tamkar a wannan lokaci al'amarin ya faru.
Da ƙarfin gaske ya sanya hannu ya toshe kunnensa, yana yi yana jijjiga kansa. Wata iriyar dariya Jauron ne yake ce da ita, sannan ya ce masa, ka binne wani ɓoyayyen sirrin da ba kowa ne ya san da shi ba, daga kai sai abokan zaluncinka. Fansa ta fara wanzar da ƙudurinta. Jinin abokinka da shi za mu shayar da ‘yarka ASEELA domin cikar ƙudurinmu. Yana gama faɗar haka ya miƙa hannu ya ɗauko ASEELA wadda take riƙe a hannun Hajara. Ga mamakinsa gani ya yi ASEELA ta zama guda biyu, ta hannun Jauron ne daban, ta hannun Hajara daban. Cikin tashin hankali Alhaji Kabir ya fito daga cikin mazaunin mai laifi wanda aka tanadar masa. Ya bi Jauron ne yana faɗin, don Allah Jauro ka yi haƙuri ka dawo min da ‘yata ASEELA, ba laifinta ba ne. Asali ma ita ba ta san abin da ake ciki ba. ASEELA ‘yata ba ta san komai ba. Ya fita yana ƙoƙarin bin inda Jauron ne ya bi. Da gudu sikuritin da suke cikin kotun suka zo suka kama Alhaji Kabir suka riƙe shi bisa umarnin alƙali, domin gani suke yi kamar ma ya zauti ne. Wasu kuwa a cikin kotun cewa suke yi, borin kunya ne ya sanya shi yin haukan ƙarya. Riƙe suke da Alhaji Kabir gam suna jiran umarnin alƙali. Ai kuwa nan da nan alƙali ya ba da umarnin cewa a tafi da Alhaji Kabir asibiti domin a duba ƙwaƙwalwarsa. Aka kotu ta watse kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Aka suka tafi da Alhaji Kabir yana ta famar yi musu surutai tare da faɗe-faɗen maganganu. Yana faɗin sai sun bar shi ya je ya ɗauko ‘yarsa ASEELA da take hannun Jauron ne. Hakan ne sanya suka fara tunanin hasashen mai shari'a gaskiya ne. Daga nan ba su zarce da Alhaji Kabir ko ina ba sai asibiti domin a duba ƙwaƙwalwarsa. Mai shari'a sati guda ya ƙara kafin sake zama domin sauraron wannan shari'a, domin nemo hujjoji da kuma sakamakon gwajin ƙwaƙwalwar da ya bukata na Alhaji Kabir. Daga nan ne kuma ƙura ta fara hautsanawa, ‘yan jarida da mujallu suka sami abin da suke so. Kafin ka ce me wannan labarin Alhaji Kabir ya gama karaɗe ko ina har ma inda bai yi zato ba. Labarin Alhaji Kabir ya gama karaɗe ko'ina a cikin faɗin ƙasar nan da duk ma inda ba a yi zaton labarin zai kai ba. A can kuwa ɓangaren Hajiya Khalisat bayan sun koma gida banda kuka babu abin da take yi. Jikin ‘yan uwan Alhaji Kabir da sauran dangi duk ya yi sanyi domin ba su da wata ƙwaƙwarar hujja. Daga su Hajiya Khalisat har zuwa barista Abubakar ba su da wata ƙwaƙwarar shaida. A haka suka koma gida jiki babu ƙwari. Su kuwa ɓangaren marigayi tafiya gida suka yi suna Allah wadai da irin mugun hali irin na Alhaji Kabir. Gani ma suke yi me zai hana a yanke masa hukunci tun daga shaida kowa ya gani. Khalisat bayan sun koma gida kwantar da ASEELA ta yi a kusa da Hajara. Tafiya ta yi domin ta watsa ruwa. Fitar take da wuya aka fara kiran wayar Hajara wadda take a ɗaya ɗakin wanda yake kusa da fala. Ɗakin wanda ya kasance shi ne ɗakin baƙi. Da sauri Hajarar ta tashi ta tafi ya zuwa ɗaya ɗakin da ake kiran wayar tata domin ta amsa wayar. Fitarta ke da wuya babu jimawa, sai ga wata mata mai siffar Hajiya Khalisat ta fito daga can wajen gate. Wani irin murmushi matar take yi, sannan ta kalli ASEELA tare da faɗin taho, taso mu tafi, tana miƙa mata hannu. ASEELA da ke kwance wata irin girgiza ta yi sannan ta rikida ya zuwa wata iriyar muguwar halitta mai bala'in siffar ban tsoro. Kanta irin na mage ne sannan kuma ƙafafuwanta irin na doki, sai kuma jikinta wanda yake ɗauke da siffar gashin kaji. Dariya ta gama kecewa da ita sannan suka tafa hannuwa suka ɓace a take a gurin. Hajara ta jima tana amsa wayar sakamakon wayar da take yi duk tana ba da labarin abubuwan da suka faru ne a yayin zaman kotun da aka yi da kuma abubuwan da suka gani. Da kuma dukkanin ilahirin abubuwan da suka faru yayin zaman kotun. Ta jima tana amsa waya sannan ta fito daga cikin wancan ɗakin. Ta koma ya zuwa falon inda ta zauna bisa kan kujera tana dafe kanta. Ga dukkanin alamu har yanzu tana cikin halin yanayin damuwa da kuma halin ni'yasu na halin da ɗan uwanta yake ciki. Tunanin irin rayuwar da suka yi a baya da ɗan uwan nata take yi, ko tana iya hango wani hali nasa wanda ka iya sa shi ya harzuka har ya aikata kisan kai. Duk irin hangen nesanta da dogon tunaninta ta kasa gano
dalilin da ka iya sanya ɗan uwan nata ya aikata kisan kai, har ma ya aikata kisan ga babban abokinsa. Ƙwallar da ke maƙale a cikin idanunta ce ta kuɓuce mata daga cikin idanun nata, ta gangaro ya zuwa kan kumatunta wadda ta rikida ya zuwa hawaye, har ga Allah har a cikin zuciyarta tana jin babu daɗi. Cikin tsinkewar zuciya ta ɗaga hannu ya zuwa sama tana addu'a, Ya Allah kana kallon waɗannan hargitsatsun al'amuran da muka wayi gari da su a cikinsu, ya Ubangiji ka kawo mana mafita don girman zatinka. Ya Ubangiji, ina roƙonka da ka bayyana gaskiya, Allah kana gani, ba mu da tsimi bare dabara, Allah ka fitar da bawanka daga cikin halin da yake ciki, ya Allah ka bayyana gaskiya, Allah ka fitar da bawanka daga cikin wannan mummunan yanayi, ya Allah duk hukuncin da ka zartar mu masu biyayya ne a gare ka, Ubangiji ka ba mu ikon cinye wannan jarabawar da muke ciki. Allah na roƙe ka ka ba mu ikon cinye wannan jarabawa da ka jarabce mu da ita, muryar tana rawa ta ƙara maimaitawa tare da shafa addu'ar. Hannunta ta kai ta shafa a kan fuskarta, hawayen baƙin ciki na ci gaba da kwaranya. Hajiya Khalisat wadda tun farkon fara addu'ar Hajara ta shigo falon tana tsaye, tana kallanta, ita ɗin ma ɗaga hannuwanta ta yi zuwa sama, sannan kuma suka shafa addu'ar a tare. Hawaye mai ɗumi na baƙin ciki na ci gaba da kwaranya a kan fuskarta, jiki babu ƙwari ta ƙaraso gurin da Hajara take a zaune, ta zauna a gefenta tare da faɗan Hajara. Tun bayan fitowa daga cikin zaman kotun nan, jikina ya fara sanyi, zuciyata duk ta biyu ta karaya, na fara yanke ƙauna da ƙara rayuwa da dadin ASEELA. Kina ganin babbar hujja da lauyansu ya gabatar ƙiri-ƙiri a idon duniya. Wadda daga namu ɓangaren ba mu da wata gamsasshiyar hujja da za mu gabatarwa kotu, wadda kotu za ta yarda da ita da kuma jama'ar duniya waɗanda suka kalli wannan abin a kan idanunsu. Ƙiri-ƙiri a cikin shaidar da ya gabatar kina gani, babu tantama, Habibi ne ya aikata kisan nan. Daga ɓangarenmu ba mu da wata gamsasshiyar isasshiyar shaida da za mu iya gabatarwa kotu. Da ma mutanen gari bayan da za a yi su yarda cewa ba dadin ASEELA ba ne ya aikata wannan kisan kan. Anya kina ganin za mu yi nasara kuwa? Wataƙila wannan ita ce ƙaddararmu da Ubangiji zai jarabce mu da ita, ta faɗi maganar tana mai rushewa da kuka, matsanancin kuka mai tsima zuciya. Gaba ɗaya jikin Hajara ya sanyi, ita kanta har ga Allah, Allah ya sani, ta gama sarewa ta fara cire rai da samun dukkanin wata nasara. A game da wannan shari'ar, uwa uba ma ga abin da ɗan uwan nata yake yi kamar wani zautacce. Cikin son ta ƙara wa Hajiya Khalisat ƙwarin gwiwa ta ce, A'a Khalisat, idan kina yin haka ni ma za ki karya mana gwiwa, za kuma ki kashe min zuciya. Kuma shi wannan bidiyon da kike gani, ba kya ganin yanzu cewa an ci gaba, komai ma za a iya haɗawa. Kuma ni lamarin yaya gani nake yi kamar ma da jifa. Ba kya ganin wani abu da yake yi kamar wanda aljanu suka buɗe wa idanu? Abin da ya dace kawai shine mu ci gaba da addu'a, shine mafita insha Allahu. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna ASEELA. Kada ku manta, ku danna mana subscribe akan tashar mu mai suna Algaita Media TV. Ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun wannan shiri a kan lokaci. Haka kuma ku danna mana subscribe a kan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Nobel. Ina masu kallon shirye-shiryenmu irin na zamani, nishaɗantarwa da kuma wato wa'azantarwa da abubuwan da suka yi kama da daidai da zamani. Ku biyo mu don kallon shirye-shiryenmu, sannan ku yi mana subscribing sai ku danna mana ƙararrawa. Danna ƙararrawar ita za ta ci gaba da sanar da ku lokutan da muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Tambayar da kake ita za mu baka amsa. Mutanen da suke cikin mutanen da za mu canja wa. Sannan ku biyo mu don ganin wannan series ɗinmu mai nisan zango mai takin suna Kai Waye. Za ku same shi a cikin tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri mai ɗauke da saddabar Kai Waye. Hai! Don kallon wannan series ɗinmu mai nisan zango mai taken suna Kai Waye. Amma dai za ku ga yanda ake goya
sai kin goya ni. Ina son goyo. Ina son goyo.